Wannan 'yan ƙananun ƙurajen da kuke gani na sa a saman screen ɗina, su ne ake kira da bacterial folliculitis. Mostly abin da ke kawo bacterial folliculitis mun fi tunanin staphylococcus aureus ce yawanci wacce take kawo folliculitis. Idan na ce folliculitis kamar yadda zan nuna muku a saman the same thing jikin bidiyon nan za ku ga cewa akwai yanayin yanda gashi yake fitowa daga jikin fatan mutum. So a cikin wannan hanyar gashin da yake fitowa nan ne ake samun matsala, wannan ƙwayoyin cutan wannan ƙananu ɗin na bacteria suke kawo cuta a jikin mutum, shi ne har zai kawo wannan folliculitis. So mostly dai fatar mutum yawanci tana da protective barrier a jikinsa, so mostly sai an samu breaking haka ko kuma ta cikin wannan 'yan ƙofofin na gashi ko kuma 'yan ƙananun ƙofofi na wanda su ne ake cewa sweat pores, wato wanda sweat yake fitowa, wato wanda gumi yake fitowa. So sai an samu ta nan yawanci ƙwayoyin cuta suke shiga ciki. A jikin fatarka da akwai ƙananun ƙwayoyin cututtuka yanzu haka da suke wanda ake cewa microflora, wanda su in suna jikin fatar ba sa ba da matsala, amma idan an samu matsala ko mutum ya yanke ko ya ƙone ko wata dabba ta cije shi ko wani abu, daga nan za su shiga su fara ba da matsala. So idan kana da irin wannan cutar ka yi ƙoƙari ka je ka ga likita, sabida za ta iya yiwuwa ya warke da kansa ko kuma ya zama babban abu wanda ake tunanin matsala ce babba. Akwai abin da ake cewa misali toxic shock syndrome da kuma staphylococcal scarlet skin syndrome. Wannan duk wani likita abin tsoro ne a wurinsa in dai aka mai wannan maganar. Ana nufin wannan ɗan ƙaramin abin ƙwayar cutar ya kawo babban matsalan da ba a tunani, wanda maybe inda buƙata zan iya yin bayanin su a bidiyo da zan yi na gaba.